ko malamai sun ce su alaƙoƙin mutum alaƙoƙi ne guda 13. ɗan adam alaƙoƙinsa guda 13 ne. Na farko akwai alaƙarka da kanka, kai mutum, kai akan kanka, kada ka cuci kanka, kakka zalunci kanka, kakka kashe kanka, kakka azabtar da kanka, duk abin da zai cutar da kanka kakka yi. Allah da ya halicce ka yace wala taqatulu anfusakum, kakku kashe kanku. Ni ma da na halicce ku ban ce ku kashe kanku ba. Da haka Malam Ibnu Qayyim yace duk abin da zai bayu zuwa ga nakasar rai ko azabtar da rai ko cutar da rai ko zaluntar rai, musulunci bai yarda da shi ba. Yace kai hatta kai idan da kana tafiya da takalmi sai ɗaya ya tsinke, to musulunci ya ce ka cire ɗayan. Kada ka dinga tafiya kafarka ɗaya da takalmi ɗaya babu takalmi, domin wacce take ba takalmin ana zaluntar ta. To dan a samu balance sai aka ce ko ka sa takalman gaba ɗaya ko ka cire su gaba ɗaya, amma musulunci bai yarda da tafiya da warin takalmi ba. Sannan na biyu, idan kana zaune a guri sai inuwa ta zo ta raba ka rabi, ya zama rabinka a rana rabinka a inuwa, to musulunci bai yarda da wannan zaman ba. Ko ka shiga inuwa baki ɗaya ko ka shiga rana baki ɗaya. Sannan wajen aski ya ce ba a yadda ka aske wani ɓangare a kanka ka ba wani ɓangare da suma ba, ko ka batta gaba ɗaya ko ka aske ta gaba ɗaya, saboda samun wani ɓangare da suma wani babu ba a samu balance ba. Musulunci ko bai yadda da wannan ba. Sannan cin At-Tibbun Nabawi ya kawo cewa mutum sai ya kewa kansa wasu abubuwa guda 10. Yace in ka ji yunwa ka ci abinci mutuƙar ba azumi kake ba, in ka ji kishirwa ka sha ruwa mutuƙar ba azumi kake ba, in ka ji bacci ka je ka kwanta, in ka matsu kana jin bayan gida ko ka matsu kana jin bawali to ka je ka yi. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu sallah ga wanda ya matsu yana jin bawali ko ya matsu yana jin bahaya, to ya je yayi kafin yayi sallah, ko da zai rasa jam'i, Allah zai rubuta masa ladan jam'i in ya je ya biya waccan bukatar. Ba a yadda ana sallah kaman matse ka rirrike ka ce bari dai in daure a gama sallan nan, to wannan sallar taka tana cikin garari. Don na farko ba nutsuwa, ba cikakken sujjada, ba cikakken ruku'u, sannan kuma zaka iya cutar da kanka ta hanyar matse abin da yake son zai fita. Ice in ka ji bacci ka je ka kwanta, in ka gaji ka huta, in ka ji kumallo ko ka ji amai ko ka ji atishawa ko hamma ko bacci ko gajiya, ce duk waɗannan abubuwan da za su iya cutar da jiki, in ka ji rashin lafiya ka nemi magani. Ba dauriya ba ce ba ka da lafiya ka ce ba za ka sha magani ba. Tadawau ibadallah fa inna Allah lam yada'a da'an illa wada'a lahu dawa'an. Allah bai saukar da cuta ba kowace iri ce sai da ya saukar mata da magani. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba ya tambayi waɗanda suka sani. In ka balaga kai aure shine cikon na 10, domin a samu mutum ya cika.